tun ina Kano fa abokina ya kira ni ya ce min ya yi aure. Kuma na yarda da wannan magana ta shi fa. Tun da dai na ga gidan nashi a ɗakin nan fa yayi kyau na abu. Kauyen nan ma akwai kafin a samu mai irin ginin nan ai sai an duba. Ta ɗakin kan alhamdulillah amma ƙasa kam na sai hankalin nan yayi kaca-kaca. Ta Allah ya cuwa in ba yana zafi ba. Idan ya sa aka kawo mai tifa ɗaya na yashi sai a rufe wurin nan ba fa wannan abun nan. Abokina wai har yanzu bacci yaushe zai ishe ka abokina? Abokina ko baka ji ni bane? Haba abokina daɗi da kuma aurata kenan fa kuna jin daɗin ku fa abokina lafiya. Wai ko ta samu ne ban san ne. Haba abokina zaka ce min ta samu man dago. Ke baran tashi. Abokina ga wuri ne ma ka zo. Abokina dole ma in zauna. Na mutum zauna abokina. Okay to ya garin na garin mu dai sai masha Allah. Kan na gani alhamdulillah ruwa sun samu jin dai ba su yi muku wani banna ba dan ka san harkar ruwan nan fa an yi ambaliya ba. Mu dai ruwan nan dai ba su mana wani banna ba amma dai sai dai ka ga masaran mu da muka sare ba mu san yadda Allah ya. Na matsala na da kauye kenan fa. Shata na gudu na bar dadin mu wallahi sai dai na turo kuɗi yayi. Har da ma wani saran masara kuke. Abokina saran masaran ne ba ga ce wai kana maki. Ina aka haife ka? Abokina dan haifan a ƙauye shi kenan kawai ai dan haifan a ƙauye ba shine wai an ce kai ba ma ka so wani abu ba banan nan da kake gani kai gero ya albarka ana nufin dai abokina gero ya yi abokina gero ya albarka dan kwanakin ba shekaran jiya na je in ɗiba mu matata abinci cike da yawa abokina ai duk wannan na sani mana shekara ta 4 ne Kano fa ni ma a ƙauyen nan nake idan gero ya kare zaka kare abokina to na shiga da yayi wannan ɗebo mata gero sai na ɗebo na miƙo mata da na miƙo mata geron nan wai kafin in gama gyaggyara geron nan in ce in fito wai ko na fito na rufe da yawa wai ashe wai ko da na zo hawarar ta yi wala abokina an gama ka tsamin da ta yi ba ma wai na wasa ba ne saboda ko da bo tsami a labarin sana'ar ta guda kawo miki sana'an nan ba abokina ta abokina a can wane ne wanda muka yi waya da shi akan na ce mu kana fawa kai babu raƙumi babu damusa babu zaki kowanne aka kawo ma zaki ya raƙumi da na yanka wanda ya ban mamaki abokina okay raƙumi abokina a kanan nan kawai wai mun zo buzayen nan ka san buzaye da kiwon raƙumi ina raƙumin nan dai da nake gani yana ɗaukar kai a garin ko abokina amma abokina kai wata magana fa wadda baji ta zo na mu irin mai tozo bibin nan ba shi ba abokina ka san wannan raƙumi mai tozo bibin nan okay abokina irin raƙuman nan kenan sai dai an je Misira. To lalle abokina ba rai a irin kasashen nan ba. Ni da na je Kano abokina zaka magana raƙumi na da wannan zancen kai ma ƙarshen labarin ka gane. Guzun nan da yazo ya ce min raƙumin sa bai da. Sai na ce mu je in ga za mu daidaita da shi. Kawai sai muka je. Allah ya yi cinikin mu ya faɗi muka shirya. Muka shirya da shi 170 abokina. Raƙumi guda ɗaya. Wannan yara ne fa. Ka ce abokina kana babban jari. Abokina wanda aka danka wa miliyan 1 da rabi. Cicicin aka danka min miliyan 1 da rabin na abokina kamar yadda gaji na ga. Abokina na gaya ma mun shirya ko bayan mun shirya na cika mai kuɗin sa gaba ɗaya 170. Cicicip abokina na bashi. To bayan na bashi kuɗin abokina akwai wani gida nan kusa ga inda sai na ga raƙumin abokina yayi nisa. Na duba raƙumin nan na diba ba zai shigo gari da rayuwa ba. Sai na ga wani gida a bayan su. Sai na je gidan na samu wuka. Da na zo fa abokina na zo na yanka raƙumin nan. Na je in mai da wukan nan ko da na mai da wukan nan na dawo ka san majijiya na cin tsiya ne da ita wallahi. Tabbas akwai naci gare da. Ni abokina tun ɗazu magana kake ni ban ma fahimce me kake. Abokina ai ba za ka fahimce ni ba saboda ko da na bi jayen majijiyan nan na je na iskira mai sun sa raƙumin nan. Amma ga alamun shi ba ban sai da suke da shi. Wato kai abokina kana nufin su majeje ita ce ta jaya raƙumi ta kai cikin rami. Mana. Ni za ka rena ma tun da Kano wani ya rubuto ma ƙarya baka cikin littafi. Ka karanta ka zo ina ma hankali da wani. Ka san duka na matsala ne abokina da ba kaman ƙarya ba. Abokina wannan ma da kamar sai ya tuno wanda wata giwa da na taɓa fidiwa na iske uba a ciki.